muna zaune da ita na so ice cream da kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Muka zauna ina bata a baki. Ta sha ta gama ta yi tanɗe ta yi komai ta ce kai na manta kai ka bani komai baka sha ba. Na ce ai ni wani abun nake jira. Sai ta yi ɗaura fuska ta ce kamar ya me kake jira. Na ce ai zan fanshi kuɗina ne. Ta ce dama haka za ka yi min dan Allah ya karkai min haka. Na ce wallahi ƙarya kike yi. Ina son abun saboda na san za ki tara ni'ima. Shi ya sa na baki kika sha domin ni na san ta inda ni'imata za ta samu. Saboda haka bari ki gani na tashi na gargaɗa ƙofa. Ta yi shiru ta ce kai kwaɗayina kaga kwaɗayina zai kai ni ga halaka wata rana. Na ce gyara yarinya Pintofiyo. Nan fa ta miƙa min 'yan gudajen nan guda biyu. Na fara zuƙulƙula mata su, na fara lugugwita su, na fara lugugwita mata su a hankali ina murza daidai kan. Ta ce ka cika murɗa Hassan. Shi Hussaini shi ma ai ka ba shi haƙƙinsa daidai ko. Ta fitar min da 'yan tagwayen daidai yadda ya dace. Nan fa na ci gaba da wasa da 'yan tagwayen nan. Na daɗe ina wasa da su saboda ina son in yi wasa da 'yan tagwayen nan. Suna ɗebe min kewa ko alamunsu na gani wani shauƙi nake jin yana kama ni. Bayan na gama ne nan sai na ce to ni ma ai min murjin taliya mana. Ta ce to shi kenan. Na fito mata da zanƙalalona. Nan fa ta ci gaba da lugugwita min zanƙalalan. Yayin da ni kuma na sa hannuna a cikin asusunta ina karkadawa, ina karkadawa, ina karkadawa. Ina kuma wasa da 'yan tagwayenta a hankali da hannuna ɗaya. Ai ba a daɗe da yin haka ba. Na ji wata gobara ta taso. Domin zanƙalalona saboda wani tsabar ƙarfi jin nake kamar zai tsinke. Haka ko ban san yadda aka yi ba na samu dama na gwale ta. Na gwale ta ko na saita daidai ƙofar taɓaryar nan ne kake ɓurum, ɓurum, ɓurum. Haka na daɗe ina ragargaza. Na daɗe ina mata surfe a cikin turminta. Sai da na surfe ta na niƙa ta ta yi laushi, ta yi lugub. Na tankaɗe ta, na tankaɗe ta, na tankaɗe ta. Na tabbatar da cewa babu sauran wata tsaba komai na niƙe ta yi laushi. Sannan na tsagaita wuta. Bayan na tsagaita wuta ne numfashinta ya saita ta dawo cikin hayyacinta. Ta ce amma gaskiya har da bashi na biyo ka. Na ce kamar ya. Ta ce to ɗan abin da ka siya mun fa ya fi ƙarfin bai kai rabin ragargazan da kai mun ba saboda haka za ka biya bashi. Na ce bashin me za ka so? Ta ce kaza za ka je ka siyo min soyayya. Na ƙyalƙyale da dariya na ce mai ya uwar kwaɗayi. Kaza ta ce mai na ce ba matsala. Amma me kazan kike so za a siyo miki yau? Ta ce ni dai tashi ka je ka siyo min kaza kafin miyau na ya tsaya. Na ce ba matsala. Na tashi na fita ko domin in kawo mata kaza.